kuma muna ƙara godiya ga Allah, muna godiya ga wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Auren Gwandu mai girma gwamna, ba abin da bai bangaren maza haka ya wayo bangaren mata. Bisa ga wannan muna ƙara godiya sosai. Dama shine amfanin ka zaɓi shugaba wanda yake ba abin da a cikin ranshi ba ya zai gina al'ummarsa. Nafisa Nasir Charity Development Foundation gidauniyar da ta yi fice wajen magance zaman kashe wando tare da samar da ayyukan yi ga marasa ƙarfi a jihar Kebbi. Kamar da yadda ta saba shiga lungu da sako na jihar Kebbi, tawagar ta yada zango a karamar hukumar bunza domin horar da kimanin mutane 500. Makasudin zuwan mu a nan garin shine bisa alƙawalin da mai girma gwamna ya yi tun a campaign ana yi a halin yanzu cewa babban gurin gwamnatinsa ta yaya za a yi al'umma ta ci gaba, ta yaya za a yi matasa mata da maza su samu abin yi, ta yaya za a yi mu kawar da zaman banza a mata, ta yaya za a yi mata su daina ganin laifin mazajensu, ta yaya za a yi mazaje matasa su sami abin aure. So a don haka muna roƙonku wannan damar da kuka samu, akwai ɗaruruwan mutanen da suka so su samu wannan dama amma ba su samu ba. Ku da kuka samu muna so don Allah ku yi ƙoƙari ku rike shi da kyau. Da yawa idan aka duba zuciyarmu za a ga muna nan na don abin nan da za a bamu. To mu aji wannan gehe. Duk wanda ya koyi sana'a a NANAS Foundation za a bashi abin da ya koya. Amma abin da muka so ku yi ƙoƙari ku dage, ku mai da hankali, ku koyi abin nan da aka koya muku ko saboda za mu yi amfani gare ku da ma al'umma. Duk mutum da ta rike sana'a wallahi ba za ta gayyara ba. Training ya yi muhimmanci bisa ga abin da za a baka. Idan aka baka tela, kana kuri an baka tela, baka san yadda zaka dunka yadi ba, baka san yadda zaka yanka ba, baka san yadda zaka shuka tela ba ta da wani amfani wurin ka. Amma in ka iya dinkin ko a baka nan ko wani ya baka, ka samu jarin da zaka yi sana'a akai. Haka kuma in ka diba nan cikin garinmu babu wanda masana'anta ko wani wuri inda aka koyar da man shahi ko turare ko kawash ko jikka ko takalmi. Amma sun wayannan kungiyar sun je daga wurare birni, sun zo da professional wayanda suka yi aiki, wanda za su koya muku da za ku yi takalmi da kanku kusa, su koya muku da za ku yi jikka da kanku ku darma, su koya muku da za ku yi gidan soro, su koya muku da za ku yi zanin gado, su koya muku da za ku yi hilo. Ba sai kun je wani wuri kun so ba, ku da kanku za ku yi kusa a dakunan ku. Bayan wannan, gidauniyar na da dokoki da ka'idoji na musamman domin tsabtace mu'amala da kuma kiyaye haƙƙoƙin addini. Bayan haka akwai ɓangare na 'yan mata waɗanda su ma suna cikin waɗanda za a koyar da su ga wannan aiki. Muna jan kunne gare su sani wannan wurin koyon aiki ne, wurin da mutum zai zama abin ƙwarai da Allah kada zai mai da wuri kamar daba ko kuma bagire na kiran 'yan samari a zo ana wani sha'anin soyayya, ba za mu ɗauke shi ba haƙiƙanin gaskiya. Duk wadda muka samu da wannan kai tsaye za mu iya maye gurbinta da wata mu canza, saboda ba shi an makasudin abinda mai girma gona da jam'iyyar APC take ga al'umma Bunza Local Government da Kebbi State ba.